An dade ana fama da karancin man fetur, musamman diesel ko kuma gasoil. A wasu tashoshin sayar da mai na kasar nan, inda masu sayan man da dama suke ta fama da rashin wannan man. Da aka sanar da hukumomin ma'aikatar ministan man fetur din sun ɗauki matakan magance ita wannan matsala. Akan haka, aka gudanar da bincike mai zurfi domin gano asalin wannan karancin man. Banda ya fahimci cewa wannan aiki ne da wasu jami'an tsaron suka yi. Ministan mai Muhammad Sani Isuhu cikin hanzari ya ɗauki matakin da ya dace. Nan take ya ba da umarnin korar jami'an kasar China guda biyu marasa sanin ciwon kai. Ya ba da sa'o'i 48 ga jami'an biyu da sanadiyar su aka samu wannan karancin gasoil. Daraktan sayarwa Kiyam Kayan da mataimakin daraktan Jiazi da su tattara yanasu su bar kasar mu. Wannan kyakkyawan aiki da jajircewa da minista Abba Isuhu yayi ya isa ya tabbatar da cewa ba za mu iya ci gaba da sa ido a tattaki muradin jamhuriyar Niger ba. Duk wanda ya sabawa muradin kasar mu ya kasance ko dan kasa ne ko kuma dan kasar waje ne to sai ya fuskanci hukuncin doka. A yau Sinawa sun san da wannan kuma abin zai kasance iri daya ga duk wanda ya aikata makamancin wannan laifi. Mambobin gwamnati da dama bisa umarnin shugaban kasa shugaban jamhuriya an kira su da su kasance masu mai da hankali game da mutunta muradin jamhuriyar Niger. Tuwo sunansa tuwo, don haka ba a amshe masa sunanai. Ministan man fetur Muhammad Sani Isuhu daidai ne a yabe ka kuma a jinjina maka akan wannan matakin da ka ɗauka.